To jama'a barkanku da yau. A labaranmu na yau za ku yi cewa kotu a jihar Kano ta ƙara rubuta ma Dauda Kahutu Rarara wani sammaci ma'ana sakon gayyata. Idan za ku iya tunawa a satin da ya gabata wani da ake kira Ma'aji dan kasuwa mai sayar da wayoyin hannu wato handset ya saka Dauda Kahutu Rarara ƙara da ikirarin yana da kuɗi hannunsa har kimanin naira miliyan 10. Kuma kotun ma ta ƙara zama ba tare da Dauda Kahutu Rarara ya halarci zaman ba, inda kotun ta bayar da umarnin a sake rubutawa Dauda Kahutu Rarara takardar sammaci a kuma tabbatar da an aika mata shi ta bangarori daban-daban. Kotun da ke zamanta a Kano ta ƙara umartar da a nemo Dauda Kahutu Rarara. Duk a cikin wannan labarin za ku yi cewa Nuhu dan Hausa ya yi comment da wani dan mai amfani da manhajar TikTok kan cewa inda Naziru M Ahmad ne ake biya wa'annan kuɗin da wallahi ya biya masa a fadar Nuhu dan Hausa, amma duk taron magoya bayan Dauda Kahutu Rarara kowa ya kasa biya masa naira miliyan 10. Nuhu dan Hausa ya ce wannan abin akwai kunya a ciki. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka mance ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Kada ka manta kana tare da shahararren tasha mai kawo muku labaran masana'antar Kannywood 100% na gaskiya da hakika. A halin yanzu dai kotu ta yi zamanta na farin ba tare da Dauda Kahutu Rarara ya halarce ta ba. Dama idan za ku iya tunawa satin da ya gabata wani da ake kira Ma'aji dan kasuwa ya saka karar Dauda Kahutu Rarara a gaban kotu, inda yake zargin Rarara da handame masa kuɗi zunzurutu har naira miliyan 10, wanda a halin yanzu an yi zirga-zirga da yawo da dama ba a samu ganin Dauda Kahutu Rarara ba. Kotun ta kira rashin ba Dauda Kahutu Rarara sammaci da sunan suna wasan buya da shi wato shahararren mawakin Dauda Kahutu Rarara. Daga baya dai kotu ta bayar da dama a je a manna wato wannan sammacin a kofar gidan Dauda Kahutu Rarara, wanda duk da haka bai sa Dauda Kahutu Rarara ya halarci kotu ba. Yanzu haka dai kotu ta bayar da umarnin a gayyaci Dauda Kahutu Rarara ta kowace hanya, inda ta ce ita yana amfani da manhajar TikTok da kuma Facebook, inda kotun ta tabbatar ma manema labarai cewa za ta je ta neme shi ta Facebook da kuma TikTok, inda kuma ita ce za ta hada da gidajen rediyo. A halin yanzu dai Dauda Kahutu Rarara ya batan dabo a cikin garin Kano, daman tun bayan zaben da aka gudanar na gwamna a jihar ta Kano, bayan rashin nasarar da jam'iyyar Dauda Kahutu Rarara ta samu wato APC, inda jam'iyyar NPP ta samu lashe zaben jihar Kano. Don a lokacin Dauda Kahutu Rarara ya yi batan dabo a cikin garin Kano. A halin yanzu dai kotu ta bayyana cewa lalle za ta nemi Dauda Kahutu Rarara ko ta wani hali ga domin a gurfanar da shi a gaban kotu a tuhume shi da irin abubuwan da aka saka shi kara. Yanzu haka dai lauyan mai kara ya ce yana buƙatar kotu da ta umarci hukumar 'yan sanda da ta nemo masu Dauda Kahutu Rarara, amma fa kotun ta ce tana daga kafa ne a bari a ƙara saka lokaci. A yanzu dai kotun ta saka lokacin 13 ga wannan wata ma'ana ranar Alhamis za a zo a ci gaba da wannan shari'a wadda aka riga aka fara. Mai karar Dauda Kahutu Rarara yana ikirarin neman haƙƙin sani a wurin sa na naira miliyan 10, wanda yace suka yi sana'a tare da Dauda Kahutu Rarara yana san wayoyin hannu da yake rabawa a jama'a a kyauta, wanda yace bai biya shi kuɗin ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.